gaskiya in ka samu wannan yarinyar ka yi dace. Don ni yanzu ma idan ka kasa zuwa ka sanar da ita, ni da kaina zan je in sanar da ita. Domin in ka samu wannan yarinyar ka gama yin dacen mata aure, saboda yarinya ce mai biyayya, mai tarbiyya. Duk wani abubuwan ma ba za ka ji daga bakina ba, sai ka je za ka ji daga bakinta. To yanzu za na je har kofar gidan nasu na ga yadda za mu yi da ita. To hakan dai zai fi gaskiya, ka je ka same ta ka ji ta bakinta. Aiko na ji kishin cewa Irora ne ke son yarinyar nan, kuma kun san Irora a garin zai iya kashe mutum akan wannan yarinyar wallahi. da suka biyo ka me kai musu har suka biyo ka haka kake ta wani huci sai ka ce wani tsohon sa. Wallahi ma babu abin da na yi masu. Banza ga irin ta ra'ayi ya aka yi haka kai ba wanda biyo ka zo ka riga wani guje-guje ni na fita bangar kowa ba kwar gida ka zo ka ne mana huci ya kace wani zaki ne biyo ka kuma babal wallahi wasu yan daba ne suka biyo ni za su kashe ni. Yan daba kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za su kashe ka a nan ƙauyen to kai me kai musu suwaye kuma da suke neman rayuwarka. Babu abin da ne masa haka nan kawai daga sun ce na zo na sa aike ni gidan Barau na ce ba za ni ba shine suka biyo ni. Inna lillahi wa inna ilaihi la ilaha illa. To yanzu saboda sun aike ka baka je shi suka biyo ka sai maka wannan aika. Ya salam. Dama haka wannan ƙauyen ya koma? Kowa abin da ya ga dama yanzu shi yake kenan a garin nan? To dakata ma yanzu. A cikin waɗanda suka biyo ka shin zaka iya nuna min wani ko ka gano wani a cikin su? Na gane su amma ban san sunansa ba ina dai ganin su cikin garin nan. Anya ba su Irora bane ba ka san su ne yan iska a garin nan. To ni ma dai ban san ko su waye ba. To su Irora ne ikasa gane su? Ikasa gane su Irora? Wa bai sani ba a nan garin? To shikenan kaga ko ma dai su wane ne? In ba ta gari ne in ma waye ni zan je kafin ba to Allah zai tona musu asiri kuma bacin nan ma ni ma sai na dau mummunan mataki a kansu. Ai Allah zai bayyana gaskiya da mai gaskiya. Allah zai bayyana mai gaskiya insha Allah. Na'am. Ko wani abu magana nake so in yi da kai. Ina sauraron ki. Game da ɗan nan Abba. Na gaji da zama ka ya kamata in ga jikoki sun fara kewaye ne. Au. To, jikoki su bai yake kamar ya? Maganar ɗan nan Abba. To. Hajara kenan. Wato ke kin kagara ki ga auren ɗanki ko? Yaron da ko gona baya zuwa muni. Ni nake cin wahala ta in je gona in dawo ko fatanya bai taɓa ɗauka raka ni ba. Ke kin zuba min idanu in masa aure. Ke zaki masa tunda ke kike morarsa. Mai gida ya kake zama kanka in baka yi mishi ba wa zai mishi? Ke zaki ke kike morarsa ni na morarsa ne? Ba mai gida. A'a. Ai ba za a yi haka ba. Hajara in kika kinki mu wannan ai aiki kika dora mu. Ke kike morarsa ke zaki ci albarkacin sa. Jikoki kon Allah ya kawo naki ne nawa ne. Amma kake zama kanka mai gida? To, no nake morarsa. Kina gani fa wahala fa zan fita in yi shi fa baya zo muni. Ke fa yake mora. Ke kike morarsa kike moraki. Ni ina morarsa ne? Mai gida kenan. To yanzu in bikin na ya tashi zazzamewa za ka yi in baka yi mishi ba wa zai mai? Hajara wallahi ko kwandala fitika wannan Allah ba zai gani ba a bikin sa. Ije ina mo kawo miki ki masa aure amma ni banda ni wallahi kin ga ba fitata ni fa kin bata mun ne wallahi. Haba. Har abada ku sai jaye kuka iya. Ki ce wani masa aure na ki ne mar. Baba ya dai mun fada. Karki wani damu kawata, ni ban yi zuwa ba ma yau kwata dandali ne. In ba dan Fatima ta takura mun ba wallahi ban yi zuwa dandali na ba ma yau kwata dan yau din. Dan Allah. Na rantse da Allah. To shikenan tawo mu tafi. To shikenan.
Abba. Mamina. Lafiya dai? Kwana biyu na kasa gane maka. Ba komai. Abba me kake tunani ne? Inna na ce miki ba komai fa. Ni dai dan Allah ka rage tunani kan wani ciwo ya zo ya kama ka. Na faɗa miki ba komai. Na san tunanin ba zai wuce kan yarinyar nan ummi ba ko? Ba abin da yake damuna ne. Lafiya malam ka fito ne mana? Wallahi ummi ba wani abu ne ya kawo ni wajenki illa maganar so da kauna. Domin duk faɗin karkarar nan ba wata ƴa mace da na gani ina so fiye da ke. Dakata malam. Sai na je na yi shawara. Kai abokina? Na'am. Ai ban gaya maka ba. Ina jin ka. An sha kauna. Kai Kaga kula da ta bani? haba. Ai ka bari insha Allah in zan koma zuwa gaba da kai zamu je. Na so da kai maka wannan tafiyar. To Allah kai mu gaban dama ni fa na gaya maka yarinyan nan fa tana da tarbiyya sosai kan yadda kake tunanin wani abu na daban. Ni kuma ka san tunanin abin da nayi? Sai ka faɗa. Na yi tunani za ta wulakanta ni yanda take ɗaukar kanta babanta mai kuɗi ne a karkarar nan. Amma kuma gari ba ta wulakanta ni ba. No. Ka daina wannan tunanin akan irin wannan yara. Ai ta samo tarbiyya tun asalin mahaifinta. Ai mutumin kirki ne. Ha sosai ma. Mutumin kirki ne sosai. Ba da mu an zan koma sai mu koma tare. Ba matsala Allah ya kai mu gaban. Ai ina firi ai. To ba matsala. Ji da kan nan mahaifinta mai kuɗi. Wannan yarinyar ni tun da ka ga na tura ka. Wallahi akwai. Wallahi dai. Amma in dai zan sai koma gaba da kai zamu je. Normal ne sai in raka ka. Shikenan ba da mu. Ai za mu koma tare za mu koma. Ba matsala Allah ya kai mu. Mama. Ya aka ne sai na ji wani kira na kake ta me faru? Nishi yake. Baba. Ya aka yi. Kaga Aliyu. Tashi ka tafi maza ka je ka kira Alhaji Idi abokin babanka ka ce sauri ya zo ya ga jikin nasa. Maza ka je. Baba ka tashi. Baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka jikin abokin da ai mun ƙara soyayya. Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajji Alhaji ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai ku yi haƙuri.